tun lokacin da aka sa auren mu da ke gaba ɗaya sai na ga ranar ta ƙi ta zo. Sauri ne kake kwana nawa ma ya rage yin Allah ya yarda. Haka ne. Kaga na faɗa wa ya Yusuf da ya Haidar su ma insha Allah da su da ka san bikin yar auta dole a can shi. Ai in ga maka ka san ma wani abu har ma wanda ka da su ba za su yi. Idan ke muka sami dindimi da mai dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauya ni da kai muka sami dindimi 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 wasa muka sami dindimi wasan kauya ni da kai muka sami dindimi. San da aiki ba? Yawwa ina zaki je ku? Zan je maganan faɗan auren na wannan. To yayi kyau. Amma an je don Allah dawo da kin ga yamma yayi. Zan da abba. Sai dai kin sani zan boye ne na kira kin. Kin san mamanki. Sai ta rabar mutane an gwada. Wallahi babban ta shege sai ta biya ni ka da biya dawa. Na kai ne? Na zuwa. Gidan ku. Gidanmu? Ka je gida? A'a, ai daga shago nake. Deluwa na gida? Deluwa zan je gidan da yanzu. To in ka je ba? Ka ce mata da gida akwai ƙauyawa. Kinki? Eh. Bayan kin da gari. A to kai kullum zai ka tsaya ka ce ba za ka yi aure ba ka ce aure ka wani so. To ni dai ka faɗa mata ni ka ga tafiya ta ma alƙur'an. Ƙauyawa dai za a yi dindimi. Soyayya ni wasa da ni da ke babu tambada dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da ke muka sami dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da kai muka sami dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da kai muka sami dindimi. Ke gani ni na taho a kaina na sa ƙaho da ba za mu gara ya taho so a zuciyar taho zuciya ta aunar ki ta rayin tsimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da ke muka sami dindimi zaniya garin ka na yau muka sa bibiyo ta bayan ka na biyo gani dan ka yau taryo wasan kauna ni da kai muka sami dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da kai muka sami dindimi na taho ina dobe ki ga na yi tuntube ina kike na kirrabe ki na ke talalibe wasan kauna ni da ke muka sami dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da ke muka sami dindimi da suna ita zane idanu na kyalkyale zuciya na walwale ni wasa a dandali wasan kauna ni da kai muka sami dindimi wasa muka sami dindimi wasan kauna ni da kai muka sami dindimi. Dindimi
raji'o da kiga na kama, so a zuciya ta ya kan kama, so kiga nauni za na karo himma, na daɗe a san kina yau a sama, ni na yi daciya ta ya mai himma, ina je gidansu dole in koma, da ta yau fari idanun ta suna rawa, so soyayya so Dindimi dindimi wasa muka sami dindimi, wasan kauna ni da ke muka sami dindimi, ka bani zumar so na lasa ko za na ji daɗi a raina, ki bani zumar so na lasa ko za na ji daɗi a raina, ƙaunar ka nake ai rauye soya ka masoyi, ai rauye ki gaba na soyi ai rauye zuciya son ka take zame, dindimi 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 na gida yana shan ni fara, da na daga fasan yolanga so tare da kar da shige rani, dindimi wasa muka sami dindimi, wasan kauna ida ke muka sami dindimi, so a zuciya yi sansani Allah shi ne yake gani mai sauna bani magani san ki gare ni ya yi armashi yau dindimi wasa muka sami dindimi, wasan ƙauna ni da kai muka sami dindimi. abokina wallahi ka ji abin da faru wallahi kuma ba laifin mu bane laifin iyayenmu ne saboda mu ma mun zo mun samu sun zartar ba yadda zaki dan Allah ka yawo Ka duba wannan ci fuska yayi wai. Hagu waɗanda na tanadar ma na dindimi sai da aka yi ta. Kuma ku ce mu wai in ya hakuri. Shi ne ko an ci amana. Allah ya sa. Allah ya sa. wata mana yarinyar ma shi ke farin jini da ita Gaskiya yarinya abun da ba. An ce Haidar ɗina iya cikin nan gidan. ai ni kaina yanzu da kike gani yanzu haka ina so in je in shiga wajen Abasiya ne So mu je kawai. to shikenan mu je Yaushe za ka turo a yi wannan magana? Na turo me kuma? ai yayi wuri Ya yi wuri. Wannan wace irin magana ce? Ko in ce wannan wace irin kalma ce? Masu barazana a gare ni da tsoratarwa ga zuciyar majiyinta. farin ciki da walwala da annashuwa ya tabbata a gare ki ke haƙuri Wallahi wasa nake miki. Kin sani da kayan dariya. Zolaya, wasa. Baka san cewa wannan magana tana razana masoyiyarka ba? Ina fatan wannan zai hana ka maimaita wannan irin maganar. Insha Allah haka bai da ƙara kasancewa ba. Ki mun ahuwa. kuma maganan turowa satin nan insha Allah za a turo ai kamar yau ne assalamu alaikum malama Abasiya ke nayi ki so kin ki yadda Abasiya ya za ki dinga kula irin wa'annan yaran kina kula irin wa'annan yaran
Kika mare ni? Wani irin kuɗi ne suke hore miki kunni da shi? In kuɗi ne akwai dala ma ba wai kuɗin Najeriya ba. Kamare ni? Banza an mare ka. Ka san ko wannan kamara? Waye kai banza sha. Ka ji mun wannan yaron da Allah. Wallahi duk ya bata mara ina rantsa da Allah. Ya naga ka tawo kana so sa fuska. Ki bari kawai. Wallahi mari na sha. Sai da naga hazo. Ni ma haka gaskiya gidan nan ba zan sake zuwa. Wa zai ƙara zuwa gidan nan? Ai ba zan ƙara zuwa ba. Har duniya ta nan. To tun da gani ba sai mu haɗe ba kawai. Shikenan ai. In tsuwai daga sama gari shi in ji Hausa.